Sarki Alana dai an ce ka yi tafiya wace kasa gaje? Wannan tafiyar da nayi na tafi kasashe wajen guda uku. Amma wace kasa ce ta fi burge ka a cikin kasashen da ka je? Babu kasar da ta burge ni kamar kasar Maghrib. Me ne ya burge ka a kasai? Kayan masarufi ba sa tsada a garin nan. Da kuɗi kalilan zaka ci kasha. Amma me ya kawo musu haka? Wato babu shakka. Jin kan shugabanni da talakawansu yasa Allah ya sanya wa kasar albarka. Kwananka nawa a kasar? Kwana na uku ina yawo a kasar nan. Ina da ina ka je? Na je masallaci sai na haɗu da wani Balarabe fari ma'abocin haske. Yana yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma me ya gaya ma? Sannan yake min nasiha akan kada in yi wa gaskiya girman kai. Sannan kuma duk inda na ganta in ɗauke ta. Sannan kuma in so ma'abota gaskiya da riƙon amana.